قبل تفسير من القرآن ميجرما عندما كفارا متاشيا نشنا تفسير سورة نوح عليه السلام أيومنا قوما قوات الرجب هجر مائكي صلى الله عليه وآله وسلم دقى مكة زوى مدينة يومنا شكرة دبو دا داري هدو دا أربعين دا هدو وان داتي ما دا قواتا daga watan biyu miladiya 2023 a satin da ya wuce mun yi matashiya ko mu ce muqaddima ko mu ce gabatarwa ko shinhuda dangane da abin da ya shafi tafsirin ita wannan sura wanda ita ce suratu nuh alaihi salatu wassalam wadda sura ce dake da aya 28 Allah madaukakin sarki ya bude ta da fadin shi cewa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك Allah madaukakin sarki yace inna arsalna nuhan ila qaumihi lalle mun aika annabi nuh zuwa ga mutanen shi muka ce mishi an anzir qaumak ka ja kunnan mutanen ka ma'ana ka gargade su min qabli an yatiyahum azabun alim tinka azaba mai radadi azaba mai zafi mai ciwo ta ma'ana ta je musu qala annabi nuh ko sai ya zartar da umarnin Allah yaje aiken da Allah ya mishi yaje iske mutanen shi yace musu ya qaumi ya ku mutane na inni lakum nadhirun mubin ni fa mai gargadi ne gare ku kuma mai bayyana da gargadi ma'ana gargadi na gafili yake ba rufa rufa ko wani gumudi a cikin shi menene sakon da na nazo muku da shi ani ibudullah ku dage ku bautata ma Allah madaukakin sarki kuma ku kadaita shi da bauta taquhu ku tsara dokokin shi wa ati'un ni kuma ku bi ni saura kafa cikin abin da zan muku umarni ko abin da zan hana ku idan kuka yi haka menene natija ma'ana wani amfani za ku samu yaghfir lakum min dhunubikum ubangiji sai gafarta muku zunubanku wa yuakhirukum kuma ya jinkirta muku rayuwa ila ajalin musamma zuwa ga wani lokaci na musamma إن أجل الله للي لوكتين دا الله مدوكتين سركي يواري نمتو ومتن إذا جاء إذا لوكتين يزو لا يؤخر
با أسورا روا لو كنتم تعلمون إندا كم كسنتي كنا دساني أنا الله مدوك جنسركي أفرقوا أن سورة ينا بام الأبار انتوا ويا أيك النبي نوح عليه الصلاة والسلام واندا النبي نوح عليه الصلاة والسلام شيني منزون فرقو دا الله مدوك جنسركي أيكو ما متاني الدنيا منزون فرقو رسول نفرقو شيني النبي نوح عليه الصلاة والسلام واندا كم وانا رأي شيني رأي دي فكر فيه في إنغنتي يكي سامن قويم بايا نا آيوين القرآني da goyen bayana hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma shine abin da malaman da ake kira da almuhaqqiqun malaban da ke bin diddigi sai sun ga kom game da abin da shafi mas'alolin addini sun gano ina bakin zare yake abin da suka tabbatar kenan shine ra'ayin da al-imam al-qurtubi rahimahullah ya tabbatar da shi a farkon tafsirin suratu nuh cewa awwalu rasulin ila ahli al-ard shine nuh alaihi salatu wassalam kuma shine abin da ya tabbata cikin hadithu shafa'a annabi adam in an zo kowane annabi aka zo wurin shi karshe an zo ran annabi adam sai ce ku zo ran annabi nuh in aka zo ran annabi nuh mutane muka zo ran annabi nuh za mu ce ya nuhu kaine awwalu rasul kaine farkon manzanni sannan ayata alqur'ani da Allah madaukakin sarki yace inna arsalna ilayka kama arsalna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wagga aya tana nuna kanta irin aiken da aka ma annabi Muhammad irin shine aka ma annabi Nuh alayhi salatu wassalam aiken da aka ma annabi shine aike na manzanci to irin shine shi ma annabi Nuh aike ne aka mishi irin na manzanci na fata mun fahimta da haka dai farkon manzanni bisa kan zance mafi inganci shine annabi Nuh alayhi salatu wassalam Allah madaukakin sarki yace lalle man aika annabi Nuh ila qaumihi zuwa ga mutanen shi muka ce mishi an anzir qaumaka ka gargadi mutananka mana ja kunnan su kaidar Allah madaukakin sarki bai aiko manzanni sai lokacin da kishirwa take ma'ana duniya take da kishirwa a aiko mata manzo duniya ta cika da barna duniya ta cika da fasadi saban Allah ya yawaita to sai Allah madaukakin sarki ya turo annabi dai ya zo ya kawo gudunmawa wurin sai ta mutane da kuma mai dosa kan tafarkin da zai kai su zuwa ga Allah to lokacin kamar yadda ya tabbata a cikin sahih al-bukhari athar na abdullah ibn abbas yake cewa sai da aka yi karni 10 tsakanin annabi adam alayhi salatu wassalam kan aturo annabi nuh duka waɗannan karnin 10 kusan shekara 1000 kenan domin duk karni suna lissafa cewa kusan shekara 100 ne sai da kai karni 10 mutane suna bisa kan fitra suna bisa kan tauhidi tantagare aqida wanda Allah yake so mutane su rayu akan ta to sai aka samu canji da aka canza sai Allah ya turo manzanni shi yasa Allah ya ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa mundhirin malami suka ce kana nasu ummatan wahidatan fa ikhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyina mutane da bisa kan addini guda suke suna bisa kan tauhidi suna bisa kan kadaita Allah ba su shirka da Allah madaukakin sarki fahtalafu sai suka canza salo na tahiya da suna miƙe sai suka karkace suka fara shirka da Allah madaukakin sarki mi ya faru fa ba'atha Allahu nabiyyin sai Allah ya rika aiko manzanni ya rika aiko annabawa ina fatan mun fahimta mubashirin wa mundhirin to farko manzo da aka turo wanda yake mutanen sun lalace sun saki tafarki sun fara shirka da Allah an fara bautar wani Allah shine annabi Nuh alayhi salatu wassalam Allah ya ce ya kunnan su daina shirka da Allah madaukakin sarki Allah ba ya san shirka bal ma ba zunubin da Allah ya fika ma cikin zunubai tamkar shirka Allah tsare mu da shirka aka ce ka gargadi mutananka min qabli an ياتيهم عذاب اليم تنكاهن عذابا ميرددي تزو مسو كنا ام بس دينا با اكوي عذاب الله ذات زوا تساميس ان فهمت وانا ايه ام فهمتي كرشنتا انا نونا وانا كان تشاشي ديك وندا كغا الله يتورو ما عذاب الله ني ياتي مشي كيييي سابن الله شو اميني سابن الله ناسا الله جاي نعمه ده يسابا مكا saban Allah na sa Allah madaukakin sarki ya duko aiko azaba da bala'i ga al'umma
أنذر قومك أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم كان عذاب تزومس نفاتا ما فهمتا shi yasa duk al'ummar da Allah madaukakin sarki ya hallaka daga cikin al'ummomin da suka gabata me ya ja musu saban Allah duk al'ummar da ka karanta labarin ta cewa Allah ya hallaka ta ko da aka hallaka da iska ko da aka hallaka da tsawa ko da aka zukkuce kasanta aka mata ruwan duwatsu ko da aka hallaka da ma'ana kururuwa ko da aka hallaka da wuta ko da aka hallaka ta hayya mai sunan shi ruwa aka dirmiyar da su والله با ابن ده يجاموس الا سبحان الله التي فكلا اخذنا بذنبه فمنهم من ارسلنا عليه حاصبا ومنهم من اخذته الصيحه ومنهم من خسفنا به الارض ومنهم من اغرقنا سالتي وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون سوسكا جايو سو ده الله با يكاو بلائي da musiba da azaba ga al'umma matakar al'umman nan tana bisa kan siti bisa kan tafarkin da Allah yake so a rayuwa kan shi an anzir qaumaka min qabli an yatihum adhabun alim qala annabi nuhu ko sai ya ji ya zartar da sakon da Allah madaukakin sarki yace ya zartar da shi shine aiken da aka mishi ya je kai sako ga al'umma sai ya ce ya qaumi ya ku mutane na inni lakum nadhirun mubin ni fa gare ku mai gargadi ne sannan mubin mai bayyana da gargadi abin da yake nufi da nadhirun mubin malamin suka ce ma'ana inzar ne nake muku inzar wanda yake zahir wanda ga fili yake ba wanda zai saurari gaskiyar da nake faɗi ko sakon da nake faɗi yace shi fa bai gane ba a ina muku ina isar muku da sako daki daki dalla dalla kuma ina amfani da yaran da yake kuna fahimtar shi bai amfani da wani yaran da yake ba ku ce ai lokacin da aka yi amfani da yaran ba mu fahimta ba kuna ganewa inni lakum nadhiru mubin na fata mun fahimta kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce babu wani annabi daga cikin annabawa da za mu turo illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum an turo shi da yaran mutanen shi dai ya zo ya musu bayani na fata mun fahimta dan kan ma wani ya zo ya ce ai yaran da kake amfani da shi fransanci ne ni kuma bin shiga da kwalba yaran da ake isar maka yaran ka ne wanda yake ka rike ka san shi Allah ya sa mu gane to menene sakon duka ya dunkule cikin abubuwa guda uku abu na farko an ibudullah ku yi kokari wurin bautata ma Allah ma'ana ku dage ku kadaita Allah da bauta wattaquhu ku tsare dokokin Allah wa ati'un ni kuma ba bauta za ku muni ba ni biyayya za ku muni kuna fahimta kenan falin shi cewa an ibudullah babban sako ne wanda ya kunshi komai an ibudullah ku kadaita Allah da bauta duk abin da ke da sunan bauta to in za ku kunshi ku shiga Allah shi kadai kada ku bautata ma Allah kuma ku dauko haƙƙi na bauta wanda ake ma Allah shi kadai ku yi ma wani Allah idan kuka yi haka to ba ku bi sakon da nazo da shi ba ina fatan mu fahimta wannan me yake nuna wa yana nuna kan cewa mutanen da za ya bautata ma Allah kuma ya dauko wannan bautai ya ma wani Allah bai yi bauta ga Allah ba shi yasa Allah ya ce wala antum abiduna ma a'bud na fatan mu fahimta ani ibudullah wanda kuma wannan shine sakon duk wani annabi kowane annabi ya zo ma mutanen shi cewa ke ku bautata ma Allah kun gana annabi Nuhu ko alayhi salatu wassalam da aka ce gargadi mutane sai ce ani ibudullah wattaquhu ati'un annabi Hud Allah madaukakin sarki ya ce wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru annabi Salih Allah ya ce wa ila thamud akhahum saliha قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره النبي شعيب والى مدين اخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره ده هكا دكنن ساقون ده النبي suke zuwa da shi shine sako na tauhidi sako na kade ta Allah madaukakin sarki kada abota ta ma Allah kuma a doki wannan bautar da ake ma Allah ayi ma wani shi bauta Allah kenan to wannan bauta Allah madaukakin sarki mutumin da yake muwahhid ne ba mamaki a iya samu wasu kurakurai a tattare da shi ko Allah ya umarni can ya kasa zartar da wannan umarnin na Allah
harakan cewa duk bauta in ya tashi Allah kada yake bautata ma kuna fahimta jama'a ba za a iya saboda duk dan adam tare ne bai cika goma ba zaka yi samun muwahhid ne amma sai a same shi yana da kusuri bangaren abin da ya shafi fadin gaskiya yana fadin abin da yake na dan taba ƙarya to annabi nuhu sai ƙara yace bayan kun bautata mu Allah shi kade kun kade tashi da bauta wattaquhu ku tsare dokoke shi abin da yace ku yi ku yi abin da yace ku daina ku daina shine takwa wa dama an fahimta zartar da umarnin Allah da nisanta ababan da Allah madaukakin sarki ya hana to nan kaga attaqwa za ta ƙara kamalut tauhid an samu aslul tauhid to me zai tsare wannan tauhidin kai ya dakushe me zai tsare wannan tauhidi kai ya samu naqasu ya samu tawaya shine takwa tsare dokokin Allah ina fata mun fahimta wattaquhu ku tsare dokokin Allah ma'ana abinda Allah ya ce ku yi ku yi abinda ya hana ku ku nisanta sai ce wa ati'un ni kuma ba bauta za ku mun ba ni biyayya za ku mun ni ma dan aike ne mafhum wannan yake nuna kan ta she duk girman annabi a wurin Allah sunan shi dan aike kuna fahimta shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake fada a hadisin bukhari la tuturuni kama atarat an-nasar ibn maryam inma ana abd faqulu abdullah wa rasuluhu kar ku wuce gona da iri wuri yabona ku yabe ni ku kai ni matsayin da kristoci suka kai annabi isa dan maryam annabi ce ni matsayina na bawa niki ga Allah in kun tashi yabona bai wuce ku yabe ni a matsayin na bawan Allah ba manzon Allah da haka dai annabi nuhu alaihi salatu wassalam yace wa ati'un kuma biyayya shi kuma biyayya ga annabi tamkar biyayya ne ga ubangiji domin sakon da kabbe wanda annabi yace i kai ko bari kabbari haka mishi da'a ta wannan fuska kamar Allah ne kan ma Allah yace man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah duk wanda yayi biyayya yayi da'a ga annabi tamkar yayi biyayya ne yayi da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ani ibudu Allah wattaquhu ku yi kokari ku kade ta Allah da bauta wattaquhu ku tsare dokokin shi wa ati'un ni kuma ku mun biyayya yaghfir lakum min dhunubikum idan ku kai wadanta ababen guda uku me zai biyo baya ga amfanin da za ku samu sai Allah ya jinkirta ya gafarta muku zanubanku zanubanku wadanda za su iya kawo azaba Allah gare ku to sai Allah ya gafarta muku su kana an gafarta muku su azaba ba za ta zo muku wa yu'akhirukum sana amfani nabi da za ku samu Allah zai jinkirta muku za a ja muku za a tsawaita muku rayuwa a tsawaita muku kwanakai ila ajalin musamman zuwa ga wani lokaci da aka kayyade wani lokaci na musamman wannan aya da ita ce wasu daga cikin malamai suka kafa hujja cewa Allah ayyukan alkhairi da ayyuka na da'a ga Allah madaukakin sarki suna sa a samu ziyadata fil umr Allah kara ma mutun shekaru ina fata mun fahimta shi yasa hadisi ya tabbata ingantacce daga annabi sallallahu alaihi wasallam annabi yake cewa man ahabba an yunsa lahu fi umri wa yuwassa lahu fi rizqi falyasil rahimah kaga silatul rahim birrun sadar da zumunta aikin alkhairi ne duk wanda ya shi manzo Allah sun ke cewa mai sadar da zumunta duk wanda yake so Allah madaukakin sarki ya jinkirta mishi rayuwa Allah kara mishi kwanaki da zai a duniya Allah sa ya dade duniya wayuwassa lahu fi rizqihi a shimfida mishi arziki Allah ba shi albarkar dukiya manzo Allah ya ce rika sadar da zumunta wannan hadisi ya nuna kan cewa she ana kara ma mutum kwanaki a duniya ana kara kwanaki haka aya ga ita ma ta nuna ana kara kwanaki malamai suka ce kuma ba cin karo tsakaninta da ayar da ke cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum almaut fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa kun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajalaha an fahimta saboda wagga
أجل بيزوبا إن أجل يزوني بقى كارا اللو كتم متوقع بقى كارا أما كان كمتو الله نائي كارا مكا نفاتهم فهمتا يانا دقا تيكين أبن دقا التي يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب وبنجي نشافي أبن دي قداما يانا شافي بروغرام كنش سنن يمحو الله ما يشاء ويثبت kuma yana ƙara tabbatar da abin da yake da tan Allah madaukakin sarki bai tabbatar da shi Allah madaukakin sarki yana iya tabbatarwa wa indahu umul kitab wal littafi shine lawhul mahfuz wurin Allah yake kina um mutuwa ta zo dab da ka mutu ba a ƙara maka ko daidai da kibta ido balanta na budewa amma kafin mutuwa ka ta zo in kana ayyukan alkhairi Allah madaukakin sarki yana iya rubuta yace wani shekara 70 zai in ko yana yin kaza da kaza da kaza da kaza na aiki alkhairi to shekara 75 zai ko 80 zai ko a ƙara maka sama da haka kina ga aya ba ta ci karo da waccan aya ba dan haka dai ayyukan alkhairi na sa a ƙara ma mutum mai kwanakai da shekaru inna ajalallahi domin ko ajalin Allah ma'ana lokacin da Allah ya ware na mutuwan mutum idza jaa la yu'akhkhar kun ga aya tana goyen bayan waccan aya dake cikin munafiqun fa idza jaa da aya dake cewa fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun jaa ajaluhum shi manan inna ajalallahi idza jaa lokacin da Allah ya ware maka in yazo la yu'akhkhar ba daga kafa ba a saurarawa ko karban ranka zai to amma kai yazo Allah madaukakin sarki yana iya ƙara maka ina fata mu fahimta law kuntum ta'lamun inda ake kun sani a waki ina nuna haka yanzu mutanen da Allah madaukakin sarki ya turo azaba ta zo ta dirkake su misalin mutanen adawa saboda saban Allah madaukakin sarki da sauran mutane al'ummomin da aka hallaka cikin al'ummomi waɗanda suka gabata waki ya nuna kan cewa da a ce ba su yi sako ba da azaba ba ta zo ba ta hallaka su daidai wannan lokaci amma saban da suke sai sa Allah madaukakin sarki ya rage musu kwanaki sai aka hallaka su da ba su yi saban ba da ba hallaka su ba daidai wannan lokaci na fata mun fahimta kenan dai biyayya ga Allah madaukakin sarki na ƙara albarkar rayuwa kuma suna ƙara tsawon kwanaki kame da saban Allah madaukakin sarki yana rage albarkar rayuwa kuma yana rage mutum kwanaki muna fahimta jama'a yana rage albarkar rayuwa kuma yana rage mutum tsawon kwanaki Allah ya sa mu dace Allah madaukakin sarki yace qala rabbi inni da'utu qawmi laylan wa nahara Allah madaukakin sarki yace qala annabi nuhu yace rabbi ya ubangijina inni da'utu qaumi laylan wa nahara ni fana kira mutane na dare da yini falam yaziduhum du'ai illa firara kiran da nake musu da gayyatar da nake musu su karbi sakonka hakan bai kara musu komai ba illa firara sai bishire mini wa inni kullama da'utuhum kuma ni koyaushe na kira su ina aika musu goro na gayyata su karba da'awa ta Allah madaukakin sarki li taghfira lahum ba dan kun mi ba nake kiran su ina musu wa'azi ne dan ka gafarta musu dan su samu gafaraka to mi suke ja'alu asabi'ahum fi adhanihim sai su doki yatsotsin su su sa su a cikin kunnuwansu
واستغشوا ثيابهم سقدن دنيسلو كيف معنا تفافن سوسليك يفسكوشن سلش دسو وأصروا سناتي أكن سابان الله سنداجي سنسأس أي اندكا سيسنغا أبن دي توري ما بوزونة دي أكي تاكو تو سنسأس أي اندكا سناتي أكن سابان الله واستكبروا استكبارا التي سيني جرمانك إيها جرمانك ثم إني دعوتهم جهارا سنن ساكي كيران سأبياني ثم إني أعلنت لهم سنن مسسنروا نكرورو تكيرا غريسو وأسررت لهم إسرارا سننكم نسرن تامس أسرن تنرك بيبي سجدا جدا لنغو لنغو ساكو ساكو إنا كيران سوتي ووانك جزء أوران الله كاما ساكوان دا الله تروني دش فقلتو daga cikin abin da nace musu istaghfiru rabbakum ku nemi gafarar ubangijin ku mahaliccin ku wanda yayi ku yake ba ku duk abin da kuke so innahu kana ghaffara lalle Allah madaukakin sarki ubangijin ku mai yawan karbar gafara ne ma'ana mai yawan gafarta ma bayu ne Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin irin asalib da kuma az-zuruf wanda shi annabi nu yayi amfani da su wurin kiran mutanen shi ina fatan mun fahimta yayi amfani da zarf na makan da kuma zarf na zaman makan da cikin garin su ya taso a cikin garin yayi ta kokarin mutanen garin su bi shi in mutanen garin su bi shi kauyeka cikin sauki za su iya biye shi amma in mutanen garin shi ba su bi shi ba da samu zarfu al-makan ya zamna ba to yana da wahala sauran gari ruwa su ma su karba na fatan mun fahimta to shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana ga salan da yabi qala rabbi annabi nuhu yace rabbi ya ubangiji asalin rabbin nan da muka ganshi da kasra asalin shi qala rabbi ne asalin shi ya rabbi sai aka shafi ya unida ya aka shafi ya unida sai zo rabbi aka shafe kuma ma'ana ya wanda yake ta nisba wanda yake dangana ubangiji zuwa gare shi an fahimta sai zama rabbi qala rabbi yati ya ubangiji na inni da'utu qaumi layla wa nahara ni fa nayi iya abinda na iya don ku na kira mutane na laylan wa nahara dare da yini malamai suka ce na ya ce dare da yini ba yana nufin dare daya ba ko kuma yini daya abinda suke yake nufi da laylan wa nahara ay ala dawam kiddaran Allah diyinin Allah sai na musu da'awa ta safe daban ta dare daban ko da yaushe cikin da'awa yake ina fatan mun fahimta wannan yake nuna ma'ana amfanin samun da'iya cikin al'umma da sahi inda yake ido na gani kenan bai hana shi ji isar da saƙon Allah da dare a lokacin da yake ana bukata sai an haska fitila ko abin da ke kama da haka shi ma dai zai riƙa biya cikin duhu ma yana kai saƙon Allah madaukakin sarki yace ni da'utu qaumi laylan wa nahara wannan baya nuna dare ɗaya ko yini ɗaya ayat da ke cikin suratu al-ankabut suratul ankabut ta tantance mana annabi nuhu shekarun da'awa yana wa'azi shekara nawa yana wa'azi التي ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم كم ألف سنة إلا خمسين عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون سيدي شكرا دبوبا شكرا همس شكرا داري تارا دا همس معلم اسكا تونك شكرا شكرا داري تارا دا همس شكرا دا أواكرا عبد الله ابن عباس يتي أنتو رو النبي نوه ينا دا شكرا همس ينا دا شكرا همس أكا توروش يجي دا أواه ya rika da'awa sai da shekara 950 yana da'awa ba shekara 20 ko 10 ko wani abu makamancin haka ba shi yasa da'awa aiki ce ta maza sai namiji zai iya sai ka dage sai ka yi hankuri sai ka gani kai kamar baka gani ba ka ji kai kamar ma baka ji ba kai tai fata dai Allah madaukakin sarki ya karba na fata mun fahimta yace inni da'utu qaumi laylan wa nahara na kira mutane na dare da yini falam yaziduhum du'ai
kiran da nake musu wa'azin da nake musu da fadakarwa bai kara musu komai ba illa firara sai guduna gudun annabi nuhu suke an fahimta in sai isko yana wa'azi sai su rika mishi izgili in Allah ya ce mishi ai watar da wani abu suka ga yana yi sai su rika mishi izgili Allah ya ce mishi ai bato sai su to suna mishi izgili Allah ya ce ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخر سكرك مش إزجلي نو كان مي أكي باتو أكي إيكو الله باتو كما بس ريريزا كقولوا لشيكو تيني دو أبنجي ناتي سكرك مش إزجلي سنة قتن دا غرنسو باب روا باب تيكو تو غرن دا باب تيكو إنازان تا أي باتو kaga bato a gadas meyasa amma je ya mai ka gani da yake akwai nahar na isa ko akwai isa kaga batan ni zaka gani ba bato guda ko bato to ake ta jam'in bato ko ba haka ba to haka suke mishi izgiri shi kuma sai ya ce tunda Allah ya ce wasna'il fulka bi ayunina an fahimta ka kera bato bisa ga kulawa mu sai je rike wannan bato an fahimta duk da garin ba ruwa amma tunda Allah ya ce mishi ya san akwai sababin da aka sai to shine Allah madaukakin sarki yake cewa falam yazidhum du'a'i illa firara kiran da nake musu ba abin da ya kara musu sai guduna ashe kaga gudu in ana wa'azi da kin tsaya ka saurari wa'azi kana da dama ka saurara ka rika gudu ba ka san ma ka shi walantana abi ya zama hujja gare ka wannan al'adar mutanen banza ne al'adan mutanen kwarai bane ba shi mu'mini manzo Allah sai yake cewa ba ya koshi game da mi duk wata kalma ta alkhairi da zai shi alhikmatu dallatul mu'min hikima da wa'azi da abin da ke kama da su manzo Allah sai yake cewa abin nema ne abin cigiya ne na mu'mini kana cigiya a kuyarka kana cikin titi sai ka ganta sai ka kama kayanka ka tafi gida to haka mu'mini yake ina fata mun fahimta Allah ya sa mu ciki wa inni kullama da'utuhum kuma ni koyaushe na kira su na je nan musu wa'azi na fadakar da su li taghfira lahum fata na ka gafarta musu shi yasa nake musu wa'azi su bar laifi su daina su tuba sai su samu gafararka to mi suke ja'alu asabi'ahum fi adhanihim sai su doki yatsotsun su sasa cikin fudannun kunnuwansu ana anti yatsa asabi' jam'i ne na al-isba' al-isba' kuma tana fara tun daga nan ala ra'sil anmula har zuwa karshen nan yatsa dai ka wanda yatsa ta iya shiga cikin kunne ha tana shiga ba ta shiga ko kenan nan anmula ake nufi amma sai ka kawo mi yatsa malamai suka ci min babu itlaqil kulli wa iradatil juz' an ka yatsa duka gaba daya amma guntu ake nufi akwai wannan a cikin larauci a ga wani abu wanda yake a ga shi duka amma ba duka ba ke nufi wani bangare ake nufi an fahimta nan ja'alu asabi'ahum sai su doki kan yatsotsin su sai su sashi fi adhanihim a cikin kunnuwansu dan su taushe kas sautin ya kai ga dodon kunnuwansu dan kasance shi kenan ko wastaghshaw thiyabahum sai su lillibe fuskokinsu da rigunansu malamai suka ce wannan al'ada ce ta kanta an rena kake kuna fahimta kana mutum ma'ana baya san ma fuskar shi fuskar ka ta ga ta shi bai komai ya ba take sa haka na a'a an rena ka kai an ran maka ba a san maganarka to haka suke ma annabi nuhu alaihi salatu wassalam wa asarru Allah ya sun yi israri al-israr shine nacewa akan laifi ana cewa ka tuba ka rika cewa radda Allah ya gada mun tuba wa ana kashi tsoron Allah sai ka ce kai ma kadalika kuntum min qablu famanna Allah alaikum kai ma ka shiga cikin mamanna Allah alaihim mana ko amma sai ka ki shiga ka rika cewa ka bari da shari'a ga hannun Allah take ku shakka babu shari'a ga hannun Allah take amma wagga maganar ta kamalam ya akhdari ya ga mana alama ce ta tabewa
ولا يحل له أن يؤخر التوبة ولا يقول حتى يهديني الله، فإنه من علامة الشقاء والخذلان وطمس البصيرة. أما لو كنت أكما قوى أزيكا قاني توا أبندك كي أي وتروى باقى بادي دي باني بتوبة كما تكي الله ناسان كده الخير كينا سيكا توبة كده ودى غريك والناس أبان الله كما هيا تقوري تاما سوكو دي باب النسكي جعلوا أصابعهم في آذانهم ينقسكي أكينا جرمان كيكو استغشوا ثيابهم أصروا الإصرار وانزا الله سيدنك يتوى ويل لأمتي وويل لأمتي للمصرين أزابا تاتبتا بوانا ياتبتا سنها لك سنشيق أكو سلالتي ألا يمستانا دن أزابا سنها للمصرون ما سنها يتوى أكل ليفي باسي تنا ننتوبا كوكو سكونيسا إنا فاتا مو فهمتا تو متنا النبي نوه سيهاك سلالتي واستكبروا استكبارا سنجي جرمانكي iya girman kai ko kace sun yi girman kai matukar girman kai an fahimta duk wadannan abubuwan da suka aikata a aikace girman kai ne amma Allah madaukakin sarki ya kara fudu maka in baka gane abin da suka yi ba girman kai ne suka yi iya girman kai mutum yazo yana maka yana ga maka abin da yake gaskiya ne kuma ka fahimci cewa gaskiya yake ga maka ka doki yatsotsinka ka taushe dodon kunnan ka dan kakkashi kin gaskiya ne ko bakin gaskiya bane bayan kai wannan ma ka doki fuska kama baka san ka ganshi shi ma kin gaskiya ne baka da niyyar karba ke sannan yana ce maka ka bari kana cewa to ya za a yi haka nan ci gaba dai za a yi shi ma wannan kin karba gaskiya ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma abubuwa zare bike gamuwa su dar magada ta girman kai zare na farko shine kin gaskiya zare na biyu shine yi ma mutane kallon raini to duka sun hada mutane annabi ne shi yasa Allah ya ce wastakbaru istikbara sun yi girman kai iya girman kai thumma inni da'utuhum jihara sannan na kira su jiharan abayyani ma'ana cikin taro nayi na fada da babban murya ko waye shi thumma inni a'lantu lahum sannan na musu sanarwa na shelanta musu na bayyana musu da'awa wa asrartu lahum sirranta musu israran matukar sirrantawa na ji na iske sai tare mutun daya yi magana tsakani na da shi sauran jama'a ba su ji mi na ga mashi ba wancan ma in tare mutun daya mutun biyu in musu da'awa kina yi amfani da salo daban-daban tana yiwa wani ya ce ai cikin mutane ka zo ka abu mu to an tare ka kai kadai tsakanin ka abin ga an ga maka gaskiya tana yiwa wani yaunin wani yake shi daga cikin mala'u daga cikin masu fada a je a kan shi shi yasa ya ki karba gaskiya dan ka a ce shi ya karba na sama da shi bai karba ba to yanzu an tare ka an ga maka gaskiya amma duk da ka kaki karba kai ka san girman kai ne ka san girman kai ne Allah ya ce fa qultu nace musu istaghfiru rabbakum ku nemi gafara ubangijinku innahu kana ghafara lalle Allah madaukakin sarki ubangijinku mai yawan karba mai yawan gafara zunubai ne kenan ko shaka babu laifi dai kun tabaka laifi ga Allah madaukakin sarki to yanzu me ake so ku gyara a gyara gyaran kuma shine a nemi Allah ya gafarta abin da ya wuce yanzu kun a dawo a bi Allah madaukakin sarki cikin abin da yake so a aiwatar na fata mun fahimta wannan yake nuna ashe istighfari yana wanke mutun daga laifi di yawan shi ko shirka ne in kai istighfari Allah yana yafe maka shirka Allah ba ya gafarta mishi in an muta alai amma kana da rai ka tabuka shirka ba ɗaya ba babi ba kai ta'asa ba ɗaya ba babi ba in kai nemi gafara Allah madaukakin sarki zaka zama tamkar wanda bai taba laifi ba manzo Allah sun ke cewa at-ta'ibu min adh-dhanbi kaman la dhanba la mutanen da yake tuba daga zunubi kamar wanda bai da zunubi ne an fahimta amma tuba da istighfarin duka suna bukata suna da sharuɗa in ka ce na yi istighfari ina neman Allah gafarta mun akan ƙarya da nake yi to sai kai kokari kuma ka dawo daga rakiyar ƙarya kina istighfar sai an hada shi tare da tauba tauba shine ar-ruju' anil ma'siyah ka dawo daga rakiyar sabo an fahimta amma mutunan da yake na astaghfirullah
kuma yana cikin sabon ba ya daina ba a abin da ya wuce Allah gafarta mishi amma yau ma ai to wannan dalili ne yake nuna kan ta akwai izgidi tare da shi shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake al mustaghfiru min adh-dhanbi wa huwa muqimun alayhi kal mustahzi'u bi rabbihi mutanen da yake yana yana ci akan laifi kuma yana ci astaghfirullah astaghfirullah to wannan manzo Allah ya ce kuma me ma Allah izgidi kenan istighfari tare da tuba yake in ka ce astaghfirullah kuma sai ka ce wa atubu ilayhi ina neman Allah me istighfar suka ce talabul ghufran wal ghufran huwa as-satr Allah ya shafi lillibe wannan laifin da kai ka tara lodi lodi ha a lillibe shi yanzu a bar ganin shi cikin takarda aikin ka ka wai gari kan mu baka taba yin shi ba to kuma sai ka ce wa atubu ilayhi kuma na dawo daga wancan saban da nayi hayyacika takarda aika na yanzu na dawo daga rake shi ina fata mun fahimta to dole kenan sai an samu ikla' ka bar laifin kuma kai istighfari domin Allah saboda istighfari ibada ne duk ibada ko Allah ba karbata mun ba yi ba domin shi muna fahimta fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara sai Allah madaukakin sarki yace Allah madaukakin sarki yace fa qultu astaghfiru rabbakum annabi nuhu yace wa mutanen shi sai nace musu ku nemi gafara ubangijin ku innahu kana ghaffara lalle ubangiji mai yawan gafara zunubai ne yursilis samaa alaikum midarara idan kuka nemi gafara shi sai ya aiko muku as-samaa ruwan sama alaikum su zo muku midararan su rika zubawa masu albarka yadda kuke bukata ويمددكم باموال وبنجي يا مكو مددي معناه يا دادا مكو باين يا باكو روان سما دامانا مي البركه سي الله مدوكاكين سركي يا باكو باموال دادي اكن دوكيا دوريا اكن اصلن دوكيوكو وبنينا كما يا باكو ايا ويجعل لكم جنات الله مدوكاكين سركي يا سي يا مكو البركه اغونا كنكو ويجعل لكم انهارا يا جارا مكو كورم مكو سرقا زو مكو دروا يدا كوكي بكاتا ما لكم لا ترجون لله وقارا مي يسا ميكو باكو كلا وورن جرم ما ألا وقد خلقكم أطوارا تارد كنت وألا مدو كنت سركي يا هل تشيكو زنغو باين زنغو ألم ترو باكو دمسانيا باكو ساني بني كيف خلق الله سبع سماوات طباقا يد أبنججنكو يا هل تشي سبع سماوات سميكو داباكو طباقا وتكن وتا وجعل القمر فيهن نورا وبنجي يسي يوتا فيهن أتكنس نورا يرك بعد هسكي مي سني وجعل الشمس سراجا وبنجي يسي يوتا رانا تكسن تي سراجا تمكر فتلا والله أنبتكم من الأرض نباتا وبنجي ألا مدوك جنسر كيشيني يفتر دكو دقا تكين قسا متكر فتوا ko kuma wasu daga cikin malamai suka ce wallahu anbatakum min al-ardi nabata ubangiji Allah madaukakin sarki shine wanda ya fitar muku tsirrai daga cikin ƙasa thumma yu'idukum fiha sannan akwana a tashi zai sa zai maida ku cikin ta bayan kun mutu kenan wa yukhrijukum kuma ya saki fitowa da ku daga cikin ƙasa ikhrajan matukar fitarwa wallahu ja'ala lakum al-arda
bisata ubangiji shine wanda ya muku bayuwa da ni'ima ta ya shimfida muku kasa litasluku minha dan ku rika daga cikin kasa ku riki mi subulan hayoyi fijajan mayya mayya ana Allah madaukakin sarki yana ba mu labarin irin amfanin da annabi nuhu alaihi salatu wassalam yake ga mu al'umma shi idan suka yi istighfari ga fa'idar da za su samu fa'idodi na duniya bayan sun samu fa'ida babba ita ce fa'idar lahira fa'idar lahira shine istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara fa'idar duniya yursilis samaa alaikum midrara Allah zai aiko muku ruwan sama as-sama suka ce al-matar ake nufi ko shakka ko babu larabawa suka ce as-sama suna nufin me al-matar kamar daidai wannan wurin shi ma haka ake nufi yursilu as-samaa alaikum midrara ay yursilu al-matar alaikum midrara Allah zai rika aiko muku ruwan sama alaikum su rika zo muku midraran masu albarka domin damana mai albarka ake cewa ko Allah ka ba mu damana mai albarka ko ta ake Allah ka ba mu ruwa masu yawa ruwa masu yawa ba su ba amme a albarkar damana kuna fahimta ruwa masu yawa wani lokaci Allah na kasu don su zama azaba su zama nikima ga waɗanda aka yi komus an fahimta mutanen annabi Nuh alayhi salatu wassalam zamu gani ruwa masu yawa Allah ya basu sai suka zama musu mi sababin halakarsu gaba ɗaya ba wanda ya fita sai waɗanda suka yi imani ina fatan mun fahimta da haka abinda yake nema shine albarka to abinda ke sa a samu albarkar damana damana mai albarka ruwan sama masu albarka shine yawan istighfari da tuba ga Allah madaukakin sarki da kaurace masa saban Allah amma a kur al'umma ta yawaita saba mu Allah madaukakin sarki to ta azakanta bisa kan doran tudin da zai hana mata lasisin samun albarkar damana Allah kiyaye wa yumdidukum bi amwal ubangiji Allah madaukakin sarki ya dada muku akan dukiya Allah ba ku dukiya duk lokacin da damana ta sabka mai albarka to an samu kuma lasisin da zai sa a samu cimaka da arziki a cikin kasa to Allah sai ya ba ku dukiya wa banina kuma Allah madaukakin sarki ya ba ku yaya kun ga ruwa da ke sabka ciki dan adam yake samun cimaka ciki dabbobin dan adam suke samun cimaka shibkokin dan adam ciki suke samun cimaka cikin dai wannan ruwan shi yasa Allah madaukakin sarki ya sa nau'o'i na arziki masu yawa a cikin ruwan sama ina fatan mun fahimta shi yasa yake cewa wa fis samai rizqukum wama tu'adun daga sama arzikin ku yake zawa haka nan kuma ma tu'aduna abinda yake muku alƙawari na azaba shi ma daga saman da yake zawa Allah madaukakin sarki yace wa yumdidukum bi amwalin wa banina Allah ya ba ku yaya maza wanda ya nuna kan cewa mutana annabi nuhu alaihi salatu wassalam suna son yaya maza kan ba su cika son a ba su yaya mata ba kamar yadda al'ada kafirai mutanen jahiliya suke an fahimta to sai annabi nuhu ya ga kan cewa ba abin da suke kwadayi sai duniya to sai aka ce musu za ku samu duniya yursil sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwal wa banin duk za ku samu an kuje mai kun yi istighfar targhibi kenan yace waj'al lakum jannatin ubangiji zai gyara muku albarkatun gonaku za ku shibka ku fidda abin da kuke bukata na cimaka za ku samu albarkar gona waj'al lakum anhara ubangiji ya gyara muku koramun ku su rika kawo ruwa suna kuna sha yadda dabbobin ku da itacen ku ma'ana ku amfana da koramar da za ta rika zuwa lokaci bayan lokaci malakum la tarjuna lillahi wa qara bayya musu salo na targhibi sai ya firgitar da su ya tsoratar da su ya razanar da su ya ce malakum me yasa me ko ku wadanne irin dubgaggu mutane ne la tarjuna lillahi wa qara ba ku kulawa wurin girmama Allah wasu suka ce malakum la tarjuna lillahi wa qara me yasa ba ku jin tsoron Allah matukar jin tsoron shi na fata mun fahimta duk da ka fassara ayat akwai wasu fassarori ma wanda ba wannan ba kuma duk fassarori ne waɗanda za su shiga ikhtilaf kin da aka samu ikhtilaf ne na tanawwu na fata mun fahimta malakum la tarjuna lillahi wa qaran me yasa ba ku kulawa wurin girmama Allah yasa me ku me Allah bai muku ba dan me ba ku girmama Allah
yanzu ya koma yana musu fada bayan ya ja hankalinsu ya kwadaitar da su akan cewa su yi istighfari su tuba su bar sabo ga alkhairin da za su samu na duniya da na lahira alam wa qad khalaqakum atwara bayan ku Allah madaukakin sarki shi ya halice ku atwaran zango bayan zango abinda zango bayan zango yake nufi malamai su mai fassarori kusan guda uku fassara ta farko suka ce wa qad khalaqakum atwara Allah halice ku zango bayan zango da dugon maniyi ne wanda yake rabe da juna rabi yana cikin tirba ta mace rabi yana cikin sulb na namiji sai a samu auratayya sai a samu haduwa sai Allah madaukakin sarki ya fiddo wancan dake cikin ma'ana sulb tsatso na namiji sai ya aje shi cikin turban mace sai ya sashi cikin kararin mace an takuda shine Allah ya ce min nutfatin amshajin nabta inna khalaqnal insana min nutfatin amshaj nutfatin amshaj shine dugon malin da aka takuda tsakanin bayda ta mace kwam maniyin mace da kuma ma'ana halitta ta maniyi na namiji sai shi shiga cikin wannan kwan idan ya shiga sai Allah madaukakin sarki ya rika rena wannan kwan da shine ake so halicci dan adam to daga nan kuma bayan ya kwan 40 kamar yadda hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya nuna wanda yake cikin Bukhari da Muslim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya canza shi daga dugon mani sai koma jini daga jini sai ya canza shi koma tsoka daga tsokan nan Allah madaukakin sarki zai halicci jijiyoyi cikin tsokan nan Allah zai halicci fata cikin tsokan nan Allah zai halicci kassa kamar da ayoyin da ke cikin suratul almu'minun suka nuna na fata mun fahimta Allah madaukakin sarki yake bayanin cewa ga yadda ya halicci me ya halicci dan adam to shine malamai suka ce nan wa qad khalaqakum atwara haka ake nufi mun halice ku zango bayan zango zango na da maniyi ne amma rabe yake da juna sai aka zo zango na hada shi da aka hada shi sai aka aje shi a cikin mahaifa daga cikin mahaifa ya kwana 40 aka kai shi zango na gaba ya canza zango daga ruwa ya koma jini daga jini ya koma tsoka daga tsoka aka halice kashi da tsoka da sauran abubuwa duka da za su kasance a ciki wasu malamai suka ce abinda ake nufi da waqad khalaqakum atwaran mun halice ku zango bayan zango suka ce nan atwar ana nufin ma'ana anwa mun halice ku nau'ika daban-daban dugon mani ne da shi Allah ya dogo da shi Allah ya yi gajere da shi Allah ya fari da shi Allah ya baki da shi Allah ya mai kiba da shi Allah ya ramamme da shi Allah ya mai wayo da shi Allah ya mara wayo da shi Allah ya mahaukaci da shi Allah ya mace da namiji da kowa da kowa daga me daga dugon mani ne wasu suka ce wa qad khalaqakum atwara mun halice ku da dabi'u daban-daban suka ce abinda ake nufi dugon mani ne dai amma Allah madaukakin sarki ciki yayi wani mai hankuri wani marashi ciki yayi wani mai faraha wani kullun fuskar shi abusan kamtarira da wannan dugon mani ne Allah madaukakin sarki yayi wani mai dabi'a ta gaskiya wani shi kuma ba abin da zai yi ji dadi sai ya tabbaka ƙarya duka dai da dugon mani ne duk waɗannan fassarorin الامام الشنقيطي رحمه الله تعالى في اضواء البيان في ايضاح القران بالقران ديك فسرورن ايه ذات هي دوكا كما ديكن فسروني انغانتتو معلم تفسير سن فسر اكا هكا سابان دا اكا سامو سابانين ني نتنوعي سي تي اما ابين دا يفي شيني فسر فرق انت تكي سامون غويان بايا نا اوينا القران دمو وغا ايه دا تتي وقد خلقكم اطوارا an kata ne cikin siyakin nuna ikon Allah madaukakin sarki akan tado mutum bayan ya mutu to shi kuma daman dalili ne daga cikin dalilai guda hudu da Allah madaukakin sarki yake kawowa game da abin da shafi al-ba'th ba'da al-maut tada mutum bayan ya mutu suka ce daga ciki akwai halittar dan adam na fata mun fahimta daga ciki akwai halittar dan adam Allah ya nuna kanta da ga yadda kake kuma muka mai doka kaza yanzu bayan mun tire ka daga wannan zangon yanzu mai doka akan zangon da kake zai gagara mu kuna fahimta suka ce daidai yake da fada Allah madaukakin sarki da yace ma'ana kutilal insanu ma akfara
من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأكبره، ثم إذا شاء أنشره، كلا لما يقض ما أمره. كاغانا ما أنكو حلت دان أدم أتكين جيرون وانون سياكين أنون كان جواب أبن كي غغر الله. إن فاتم فهمتا حكا حلت فدا الله مدو كجن سركي ديتي الله سبحانه وتعالى ديتي أأنتم أشد خلقا أم السماء. حكا نفتش ديتي أتكين سورة الواقعة ديتي أفرأيتم ما تمنون kunga mane inda kuke fitarwa a lokacin da yake fita kuma yana tunkuɗe juna a antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun ku kuka yi shi ko kaga nan ma an kashi cikin siyakin a nuna maka cika ikon Allah wurin bayan ka muta mai doka bayan ka muta mai doka abu ne mai sauki ina fata mun fahimta shi yasa Allah madaukakin sarki da yace kul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn kaga shi ma an kawo dalili نبي دغ cikin dalilai wanda suke nuna al-ba'thu ba'da al-maut Allah madaukakin sarki yake cewa alam taraw ku bani labari kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa ya ya Allah ya halici samai guda bakwai tibaqan wa takawata ar-ru'ya da kenan malami sun tattauna suka ce wai ru'ya ce basariya ko ko an kata an yi ta'biri da ru'ya amma al-ikhbar ake nufi الإمام القرطبي يا رنجا ده ما جانا كان شو لاباري أكيني في بام لاباري سبب ده بكا جاني يد الله يد الله يا حالي تسمى ما يقول أبوك كيف بكا جان شو بكا بانك باك بدل تناك تيجا يد أك يا أك حالي تيس كنا فهمتا الإمام ابن كثير يأتي تو إن حكى إني أي بكا جا أبومبا شيا فسر ده كان شو رؤيا شيء بصرية علم ترو بكا جاني با سيتي تو تنده حكى إني يا يا زاي الله ما تقول كجنس ركية ما كباك جاء أبو وتر ده كان شو أبو بقى بنك باكش أبني غيبي كنا فهمتا الإمام الشنكيتي يا بعد أمس أكون أن ضد دارين جاي الدار ميل يا كركت جرأي الإمام القرطبي تكلم الجامع لأحكام القرآن يا كركت أكنت شو إخبار أكيني في يتي أما شما وان تنبا وين نسي كده يوا بيا إيوا ألم ترو شنبك غني با سيتي إيه مو بمغني با ما من زان الله صلى الله عليه وسلم لوكا تندي يتي سما دي هو دوني سما سما ان سما ان انجا الفازة زيشكين شرينيا سما ان سما ان ثم زاد الى السبعي سما باين سما سما باين سما سيدي كي سما تبقوي النبي صلى الله عليه وسلم ياغو ان سبع سماوات انطباق سيتي تو انن سي كسنتي انتي الم ترو gudane cikin mutane ya gani shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai kai amfani kaman mun gani tunda da yazo shi yazo ya ga mana kan cewa ya gani shi kuma duk musulmi ya yarda da gaskiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dukkanin abin da ya bada labari na fata mun fahimta da haka alam taro kayfa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa kubani labari ya ya Allah madaukakin sarki ya halici samai guda bakwai tibaqan wa takawata wa ja'ala al-qamara fihinna nuran kuma ya sayya wata fihinna cikin su wata cikin samai guda nawa yake bakwai dukan su ko ɗaya daga cikin su ɗaya daga cikin su suka ce fihin nan nan fi majmu'ihinna la fi kullihinna cikin su a dunkule a ce sama ma'ana wata a cikin samai yake an kira samai amma ba a nufin ganin kowace sama akwai wata cikin sama guda yake ita ce sama duniya da Allah ya ce walaqad zayyana samaa ad-dunya bi masabih masabih kinna wata shi ma misbah ne daga cikin masabih na sama an fahimta kamar yadda aka rawaito daga Qatada ibn Da'ama as-Sadusi yace inna Allah ta'ala ja'ala al-kawakiba didda wata shi ma kawkab ne kamar yadda rana ma kawkab ce yace Allah ya adi samai da abubuwa guda uku ya aje tauraro a sama domin wasu abubuwa guda uku zinatan lissama dan su zama kawa da ado da sama sai Allah ya ce walaqad zayyana samaa ad-dunya wagga sama ta farko ta duniya ita ce muka ma'ada kinan banda ta bi banda ta uku banda ta hudu wannan aya sai ta nuna mana kan cewa sama da rana duka a wace sama suke da rana da wata a wace sama suke sama ta farko suke shi yasa suka ce fi majmu'ihinna la fi kullihinna a cikin an ce cikin samai fihinna
أي في واحدة منهن باتيكن سبديك قبال يا نورا الله سيامش ينا ده هسكي أما هسكي مي سني هسكي موتا سني قريش سابانا هسكي الرانا هسكي الرانا ينا دمي زاهي ينا درددي كما يدى الله هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وجعل الشمس وجعل هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل تعلو عدد السنين والحساب ان فهمت هسكن رانا ندى زاهي الى يد هسكن وتا يكي دسني كما يكي ما الله سي الله سي اترانا دكي بعد هسكن مي زاهي مي كونا سي الله اجي هسكن تدرانا saboda da rana kana bukata akwai wani abu wanda zai zai rika baka taka yana baka karfi na ka rika jin kuzari kana takara da karfi dan ka je ka nemi abinci da daddare kuma kana bukata wata rana ka kwana ciki wata rana ka kwana washi in hasken wata yana da zahi to zaka cutu bai barin ka kai kwana washi dole sai dai kullun ciki ciki kuma ba kullun take gyara ka ba kuna fahimta sai kasance ana hasken wata ka iya kwantin kawai ko ba haka ba kai kwana hadda hansari to duk wannan bai wace da Allah madaukakin sarki yamma bin adam Allah ya ce waja'ala ash-shamsa siraja Allah sayyarana ta kasance sirajan ta kasance ma'ana tamka fitila an fahimta ita fitila hasken ta mi gare zai gare shi ko azo ga fitila ce ta zamani ampul ko misbah fitila ce ta zamani amma da zaka taba shi iya kai wani lokaci zaka ji yana da me yana da zahi ita fitila da mu al'ada ta shine zahi gare ta sau an ta zamani ko ta gargajiya to Allah madaukakin sarki ya sayyake nan rana haskenta yana da me zahi shi yasa aka ce sirajan tamkar fitila wallahu anbatakum min al-ardi nabata mu tsaya haka nan lokaci ya ta insha Allah ta'ala wani sati sai mu tashi daga alam taro kaifa khalaq الله سبع سماوات طباقات دوبا دكان تشوا لوكتي